mun tashi da zimmar taimakawa na ƙasa waɗanda suke buƙatar taimako kamar su inganta rayuwarsu. To na faro wata rayuwa wanda bayan koyarwa da aka yi a jami'a aka zo aka shiga aikin banki, aka gama aikin banki lafiya. To aikin bankin ma dai ni na bari bisa kan raɗin kaina, saboda na samu wata dama wacce za ta sa ni in cimma burina na rayuwa, wato wajen taimakawa na ƙasa da masu buƙatar taimako. Mafi yawancin ma arewa mun san muna da koma baya wajen tattalin arziki, wajen sana'o'i, wajen noma. To na samu damar da zan yi ba da wata gudunmawa tawa domin taimakawa waɗannan masu buƙatar taimako, koya sana'a, tallafawa mata da ƙananan yara domin su koyi dogaro, domin su dogara da tsaya da kafafunsu. To mun san kuma cewa arewa ɗin nan tun da muka tashi tun lokacin sa Ahmadu Bello Sardauna noma aka san mu da shi. To amma babban abin takaici shine kullum baya muke koma. To shi yasa muka ga cewa ya kamata tunda mun samu dama to mu zo mu taimaka yanda za a bunƙasa wannan aiki na noma domin kowa ya samu abin mu iya noma abincin da za mu ci domin harkar rayuwa. In yau kai kana da shi gobe baka da shi, in noman nan ya bunƙasa to al'umma za ta bunƙasa, al'umma za ta samu yanda za ta ciyar da kanta ko da an shiga wani matsala ta tattalin arziki na ƙasa. To wannan shine abin da muke ciki, kuma alhamdulillahi mun yi tafiya mun je ƙasashe da dama akan wannan gaba. Mun shiga wato takarkaru na yanda za a yi kowa ya zo da basirarsa da ƙwarewarsa a zaɓi wanda yake shine gwarzo. To alhamdulillah an yi wannan, an samu nasara kuma akai ake. Yanzu ko shekaran jiyan nan akwai wani tsari da muka yi na wani noma da za a yi na zamani wanda yake a Tiga kenan wajen daidai ana dariya. Za a noma kadada 500 wanda shine zai zamanto wa mutane izina su koyi yadda za a yi noma ta hanyar zamani. To wannan da ɓangarori da yawa in aka ce za a yi ta bayani to gaskiya ba za a gama ba, saboda an ƙware, an samu lokuta da dama, saboda wannan abubuwa da ake yi ana kan yin sa wajen shekara 20 ke, kuma ba wai fasa za a yi. To babban abin da zan kirawo ga al'umma ba ma irin kamar al'ummarmu na arewa shine dan Allah dan annabi mu koyi yadda za mu yi dogaro da kanmu, mu yadda miyagun ɗabi'u. Menene miyagun ɗabi'u wanda ya kunno kai a arewa shine shaye-shaye na matasa, daba, kashe-kashe da shauransu. Bayan a nan muna Kano, wallahi tallahi mun ga mutane da yawa baƙin haure sun zo sun karɓe mana harkokin kasuwanci. Noman ma in muka yi wasa karɓewa za a yi, sana'o'i duk da muke alfahari da shi karɓewa za a yi. Don haka nake kira da shauran al'umma don Allah dan annabi mu yada waɗannan miyagun ɗabi'u na sace-sace, yin daba, kashe-kashe da shaye-shaye. Babu ma irin mata da suke matan aure. Za ga yanzu wannan shaye-shaye da ake na kodin ne da menene ya baza gari. Kuma wannan ba wani ne ya kawo ba, ana tafasa ƙorin waɗannan kayan maye zuwa wannan jiha tamu. Babban abin takaici matasa wanda suke a gaba ta su zo su ne ginshiƙin al'umma, yau an kasance su ne lalatattu a wannan ƙasa. Don haka nake kira kowa ya lura a ba da tarbiyya kamar yadda muka samu tarbiyya da wurin iyayenmu. Kada ka haifi yaro ka yi watsi da shi, domin hakkinka ne ka tsaya ka dage wajen tarbiyyarsa, ka tabbatar cewa ya shirya ya zama mutumin kirki. Da wannan nake mana fatan alheri, nake kuma kira ga jama'a a yi mana addu'a. Allah ya ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa duk lokacin da muka samu wata dama ta taimakawa al'ummarmu. Allah ya sa mu yi amfani da wannan dama mu taimaka don al'ummarmu ta ci gaba. Wannan shine kira da zai, da fatan Allah ya taimaka mana mu samu ƙwarin gwiwa a cikin kullum. Allah ya ƙara mana lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.